Wata rana kurege da kura suna yawo sai suka tsinci ƙyallen fatare. Sai kurege ya ce bari ya je ya ɗinka musu riguna da shi. Ya je ya ɗinko riguna guda biyu amma girmansu ɗaya. Ya bai wa kura ɗaya, da kura ta sa sai rigar nan ya matse ta, ya shaƙe mata wuya saboda ta yi mata kaɗan. Sai kurege ya ce da kura tun da rigar nan ta yi mata kaɗan sai ta bar masa ita. Da kura ta ji haka sai ta ce masa, daman ka cuce ni ne tun da ka ɗinka rigata daidai da taka, sai ka ɗauka. Kurege ya haɗa duka biyun suka shiga jeji don su farauto abin da za su ci. Da suka kamo namun daji da yawa sai suka dawo gindin wata bishiya suna hutawa. Kurege yana so ya cinye naman shi kadai amma ya rasa yadda zai yi. Can sai ya hango wasu 'yan mata a bakin rafi, sai ya dubi kura ya ce, ga 'yan mata can, mu je mu yi musu magana. Sai kura ta yarda. Suka je suka tarar da 'yan matan nan suna hira. Suka zauna suna sauraron hiran da suke yi. Da kurege ya ga hiran ta fara yin daɗi sai ya ce da kura su je su dafa naman nan nasu. Sai kura ta ce ita tana nan a wurin hira ba za ta je ba. Sai kuwa kurege sai ya je domin ya dafa musu naman nan. Ashe ya sami abin da yake so, wato sai ya zaɓi nama mai kyau ya zuba a jakarsa ya ɓoye. Sai ya samo naman mushe ya dafa ya ajiye wa kura. Bayan ta dawo sai ya miƙa mata nama. Kura ta hauci ba ta san mushe ya dafa mata ba. Ta ci nama irin cin haɗama, amma ta ɗan rage ta ɓoye a jakarta. Kura ba ta da masaniyar cewa kurege ya ɓoye nama mai kyau ya ba ta mushe. Saboda wayau irin na kurege sai ya dubi kura ya ce, kura ki rage mini naman nan mana. Saboda haɗama irin ta kura, ita ma sai ta harari kurege ta ce, a'a ba zan baka ba tunda kai ne ka dafa. Na san sai da ka zaɓi inda ya fi ko ina daɗi ka ci ka ƙoshi, ba zan ƙara maka nawa ba. Da rana ta faɗi kuma dare ya yi sai suka sami wata bukka suka kwanta. Can cikin dare sai zawayi ya kama kura. Ta nemi kurege ya raka ta sai ya ƙi, ya ce in zawayin yana damunta to ta fita waje. Ya ƙara cewa idan ma abin ya dame ki, ai sai ki yi shi a kwance ba sai kin tashi ba. Amma idan na ji ihu to babu lafiya, idan kuma kin yi shiru to lafiya kenan. Sai kura ta fita waje ta yi kwanciyarta. Jim kaɗan sai kunama ta harbe ta. Kura da raki sai ta ƙwala ƙara. Haka dai ta kwana tana zawo. Wayewar gari ke da wuya sai ta je ta faɗa wa kurege cewa jiya da daddare kunama ta harbe ta. Sai kurege ya ce, ai dama mun yi da ke idan na ji shiru lafiya ta samu, idan kuma na ji ihu to ta yi tsanani, sai in fita in taimaka miki. Bayan kura ta ji bayanin da kurege ya yi sai ta ce, to shi kenan. Da suka gama maganganunsu sai kurege ya rasa yadda zai yi ya ɗauki naman da ya ɓoye ya kai gida, domin ya sani idan kura ta gani za ta ƙwace. Sai ya yi dabara ya ba kura shawara ta je ta sha ruwa ta wanke jikinta kafin su tafi gida. Ba tare da wani zato ba sai ta kama hanya ta nufi rafi. Da kurege ya ga ta tafi sai ya ɗauko namansa inda ya ɓoye ya saka shi a jakar kura, shi ma ya shiga cikin jakar. Da ta dawo daga wanka sai ta ɗauki jakarta ta rataya. Ba ta san kurege yana cikin jakar ba. Sai ta kama hanya
Daɗin waƙa ya sa ta kama hanyar gida, ta fara tafiya, ta manta da kurege. Tana cikin tafiya sai ta fara yi wa jakarta waƙa tana cewa, sai ni kura da rungo na yi farauta na cika jakata, nama yau sai mun ture gashi cikin jakata. Haka ta rinƙa yi wa jakarta waƙa sai da ta isa gida, ta tuna ta bar kurege a baya, sai ta ga ai ya kamata a ce ta koma neman sa. Sai ta aje jakarta ta juya ta kama hanyar komawa inda ta fito. Da kurege ya ga ta tafi sai ya fito daga cikin jakar nan da kura ta ajiye, riƙe da namansa ya gudu zuwa gidansa. Shi ya sa duk wanda ya je daji zai ga kura tana ta yawon neman kurege, shi kuma da za ku je gidansa za ku tarar da gidan nasa cike da naman nan mai kyau wanda yake ci a ɓoye ƙurungus kan kusu.